Zan yi bayani akan kuskure guda biyu da masu ciwon suga suke yi. Don wannan kuskuren ya zama dalilin da kowane lokaci shugan masu ciwon suga baya da kyau. Don yawanci sai ka ga mai ciwon suga ya ɗauka matakin da ba daidai ba ne. Ɗaya daga cikin kuskuren da suke yi shine muddin shugansu ya yi normal sai su daina shan magani. Muddin shuga ya kai 5-6 wai suna tsoro kar ya yi kasa. To yaya zai yi kasa tunda magani ne ya kai shi 5-6? Don na ga wani ya yi sati 2 bai sha magani, na ce me yasa baka shan magani? Wai tsoro yake ji, wai ya ji labarin low sugar yana kashe mutane, low sugar yana da babban hatsari, yasa duk lokacin da shugan ya kai 5-6 sai ya daina shan magani. Wannan ba daidai bane. Lokacin da zaka iya daina shan magani shine in shugan yana yin low ya kasa 4. Muddin shugan ya kasa 4 sai ka sallake magani a wancan lokacin, ba wai ma ka daina sha gabaki ɗaya bane. Zaka sallake magani a wancan lokacin, maza sai ka tuntubi likitanka a gan yadda za a rage maganin. Amma zaka gani muddin shuga yayi 5-6 kawai wai tsoron mene? Ba abin da zai faru muddin shugan ka bai kasa 4 ba. Amma waɗansu a cikin masu ciwon shuga zaka ga in shugan su ya kai 5 za su fara bari, zuciya yana bugawa, suna zufa. To muddin kana jin wannan ka tuntubi likitanka a gyara magani. Amma daina magani na lokaci da yawa don tsoron low sugar gaskiya ba shi bane. Kuskure na biyu da masu ciwon shuga suke yi shine duk lokacin da suke da low sugar sai su dinga shan zaki. Muddin ka shan zaki haka daga low zaka je very high. Akwai wanda muka gan shi a clinic, mun gwada shugan shi ya zama 3.2, muka ce to ya je ya nemi coke ya sha kwatan coke, kwata na ce yadda coke yake kwatansa zaka raba shi kashi 3, kwatansa ne zaka yi amfani da shi. Amma shi ya je sai coke ya gama shanyewa duka bai bar komai ba. Bayan minti 15 da aka gwada sai aka gan 20, aka ce a'a ka tabbata kwatan coke din nan ka sha? Ya ce ya shanye duka. Ba haka ake yi da shuga ba, ba haka ake yi da low sugar ba. Muddin ka samu low sugar yadda zaka yi shine ka nema ko cubes din shuga guda 3, ko tablespoon na zuma, ko kuma juice kwatan cup, ko kuma coke kwatan ita coke din, roban coke din. In ka sha muddin bayan minti 15 ka gwada ka gan shugan ya kai 4 ko zuwa dan sama, kar ka sake sha, sai ka nemi ainihin abinci ka ci, sai ka tuntuɓi likitanka. Hakan nan wani baba da na gan shi ma da shugan ya yi low sai ya dinga shan zuma, yana ta shan zuma, sai shugan shi ya zo ya haura fiye yadda ya kamata. So ba haka ake yi bane. Muddin shugan ka ya yi low, ba wai da shan shuga duk ranan ko zaka yi ranaku kana shan shuga, ba haka bane. A lokacin da ya yi low ne zaka yi amfani da abu mai shuga. Bayan haka nan ka tabbatar ka ci abinci, bayan haka kuma ka tuntuɓi likitanka. To wayannan kuskure guda biyu da masu ciwon shuga suke shine ke sa shugan su wani lokaci yana yin lilo, ya hau ya soka. Kamar yadda na gaya muku anan, duk shugan da yake lilo gwanda ma high, don illan da high zai kawo haka shugan da yake lilo zai kawo.